To fa yanzu na samu labarin cewa fa Vladimir Putin ya sa an yi wani jami'in sirri mai suna Rodcliffe an masa korar kare daga Kremlin gabaki ɗaya. Putin yake jaddada masa wani kice masa aka gaya maka mu 'yan daudin 'yan gabas ta tsakiya ne da za ku zo ku gaya mana ku ce wai mu yanka alaƙa da tsakanin da jamhuriyar musulunci yake gaya wannan jami'in ɗan leƙen asiri yake cewa don haka baka isa ba ka zo ka gaya mana abin da kake so mu aikata don mu aikata. Ba kuma ta ba a 'yan kwanakin nan gwamnatin Amurka ta ƙara makawa jamhuriyar musulunci takunkumin da take kiran shi wanda sai ya karya tattalin arzikinta gabaki ɗaya kuma take kira da cewa duk wasu ƙasashe da suke ƙawanya China da Rasha suke ƙawanya da jamhuriyar musulunci ci gaba da taimaka wa economy ɗinta to tabbas akwai takunkumin da za ta sa musu shine suka tura wannan jami'in leƙen asirin ya je ya yi wa Putin gargaɗi ko kuma ya ɗan highlighting ɗin shi da kwaɗayi har da zuwa ya ɗan ba shi cin hanci game da yadda za su shawo matsalolin tsakaninsa da Ukraine shine nan take Putin ya ce ai maza a fitar da jakin nan ya ce aka gaya maka mu ɗan daudin ƙasashen larabawa ne wayanda kuka saba ba umarni ku shigo har cikin fada su ku ce kaza kuke so a yi muku haka za ke ce musu kuma nan har da ma wata da jama'an ce ma take a nan ma Vladimir Putin ya ba da umarni cewa a kulle embassy na Amurka da ke cikin Moscow a yanzu haka a da yau da na ji wannan dai ban tabbatar da shi ba cewa za a kulle embassy din amma akwai kanshin gaskiya saboda tension din ne ya kai tension ina gaya muku Washington da yanzu da kuma yanzu Moscow babu relationship mai kyau kwata-kwata saboda wannan fatattakar da aka yi wannan jami'in sirrin na gwamnatin Amurka take anan aka kore shi aka ce ya fice wannan kaɗan daga cikin kenan abota ba ku manta ba wannan China ta daga cikin kasashe na farko lokacin da gwamnatin Amurka ta fitar da wannan takunkumi ita ce kasa ta farko da fito ta ce ita bata inganta ba za ta aiwatar da wannan takunkumin da Amurka ta sa jamhuriyar musulunci ba don haka wannan takunkumin iyaka Amurka ne su ba za su yi recognizing din wannan takunkumin ba su amince da shi ba don haka alakar su ta cinikayya da komai ma yanzu ta ƙara ƙarfi kuma in ba ku san wani abu ba jiya aka yi wannan abin ya faru tsakanin aka kori wannan CIA daga Rasha yau din nan yanzu ina ga muku aka yi signing din na dala biliyan 20 inda za a kirkiri makamashin nukiliya a faɗin jamhuriyar musulunci wanda za a kirkiri su kala-kala waɗanda ma na baya wanda gwamnatin Amurka ta ce tana so ta gama da su to za a kirkire su wanda suka fi shi girma nuclear power plant ba wai wajen haɗa makamin nukiliya bane ba amma anan ana haɗa makamin nukiliya sun ce za su kirkiri largest wanda ba a taɓa gani ba mafi girma ma a duniya dala biliyan 25 suka yi sanin din tsakanin Moscow da Rasha tsakanin Rasha da jamhuriyar musulunci kai ka san dai alakar take tsakanin su alaka ce mai mugun karfi dan haka babu wani jami'in sirri na Amurka da zai zo ya ce wai zai gaya wa Vladimir Putin akan cewa ya da wayannan mutanen kamar yadda ya dauka wancan yan daudan kasashen larabawan ne munafikan kasashen musulmai su ne za a gaya musu ina haka su amince amma su ina ya ce a fitar da ɗan iska ya bar Moscow gabaki ɗaya tuni ya tattara nashi ya fice